طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما توقعوا محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع أتيت بصنوي ثم أهلي وإلدتي صراعا وحول الهاشمين تجمعوا وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأمان فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أستنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع أكفت على باب النبي محمد ومن رام ضري فهو عجى وأنفع بمكة بالمسعى بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يملع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أروع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع. Ya wurin ku da fata kuna lafiya. Hajj memban zawiyar Nurul Faida kenan, barka da juma'a, da fata kuna lafiya. Oh gwarzo Shehu Abdul Malik Sinari namijin duniya, sojan baba Shehu Abdul Malik Sinari, barka da zuwa. Insha Allah barin dauko kan dibiya kai, barin invite ka insha Allah mu tattauna. Da fata mutanen bako suna lafiya. Ina duban cikin listi zan na ganka na dauko kan daura kai. Sheikh Abdul Malik Sinari, da fata kuna lafiya. Allah maimaita mana ya kai mu sabon mako. Ba damuwa, Allah ne ya kaddara haka, shi Allah zamu mu ibadan shi kuma ne yasa wannan abu ya cika da mu. Muna roƙon Allah kamun zuwa sati biyu nan gaban insha Allah an dauke mu na wanga takunkumi na lockdown da sauran hana taruwan ga mu samu mu yi salon juma. Shi yasa ba komai bane ku yi azafar inda kuke ma idan kun kai mutane 13 kamar yadda shari'a ya nuna kunya ku bada distance tsakanin ku yi sallan juma'an ku, amma a je a cika masallaci kamar mutane 100 da sauransu nan ne aka hana. Shi yasa Allah ya maimaita mana ya kai mu sabon mako. Abdul Malik Sinari har yanzu ban ganka cikin listin ba, to da fata ne dai kana wurin kai zaka yi ka ban madalla kai ka ban invite na picking ka daga nan ga dan wa Muhammad Bashir da fata kana lafiya kai ma mun gode kwarai, barkanmu da juma. Sai da ummi bintul faidati ya Najeriya, to sannu mu kuma jiya na kira ban same ki ba, sannu da naji ban yadda ba nace bari in kira tambaye ki. Allah ya ji kan matan mu, matan Alhaji Rabiu Jallo Lagos Agege. Allah ya ji kan matan shi, wancan wata guda biyu ke ga cikin February an ka daura musu aure. To kaga abin da Allah ya yi. Allah ya da na ji gaskiya na shock kwarai.
barka mai martaba sarkin samarin insawam alhaji rashid future barka da zuwa, barka da juma, muna gaisuwa mai kwan biyu da saduwa. To Allah ya kuma ya kawo wannan shafi ne na sada zumunta, shi yasa muka zo kai gaisuwa dai ne mu tattaru da juna a ji baturo mu check on each other. Da fata ku duka kuna cikin koshin lafiya. Ku tuna kuma a saraban nan da halifa ya bayar na wurin addu'a na magance wanga annoba, kowa ya tuna fatiha 11 da ayatul kursi kuma 11 bayan kowane sallah farilla. A yi kokari a tuna a ta yi da fata Allah ya kawo mana karshen wannan. Dan wa Husaini Isaka madalla daga Italy Napoli, Allahu akbar. To Allah kawo mana saukin wannan ciwo, mutanen Italy muna tausaya muku, Allah saka muku da alhairi. Italy Allah kiyaye. Sannan dan wa Muhammad Mubarak barka da zuwa, barka da zuwa. Sarauta sarki yakin faila na Majmau, sarauta gambo barka kai ma muna maka gaisuwa da fata ya zawiya Majmau Greater Accra kowa na lafiya. Muna isa da sako zuwa ga su Chairman Combat, Steel Jallo, Steel Khalifa, Baba Abu, su duka muna gaida su. Bema ga Majid Sana, su duka muna gaida su wallahi. Ku gaida muna Vice Chairman mu kuma na Nurul Faida. Sai da Zakiya daga Saudi Arabia barka. Ya mutan kasa mai albarka, kasa annabi, muna gaida ku duka baki daya. Kada ku manta da mu a cikin addu'a, a yi kokari a yi addu'a. Gwarzo sarkin yaki na Khalifa Umar Wadata barka da zuwa, Allah kare mu duka baki daya. A yi kokari a rike wato saraba nan da halifa ya bayar, insha Allah tsakanin sati daya kuma ya zo karshe. Kamar da kuka gani jiya na yi magana cewa da abin ya taso halifa bai riga ya fito ya zo yi magana ba, shi wurin wani sati ko wasu bakonnai tukun halifa ya fito zai magana. To kada kan kasan baban za bane, da izini kuma an sallama an ka mishi izinin abin tukun ya fito da shi. Yasa inda wai wani abu ne da mutum ke buga kanshi ko ya buga kafan shi ya fito da magana, to ina gada tun farkon sati da abin da ya faru da halifa ya fito da wannan addu'a. Amma sai Allah ya kaddara halifa ya saurari Allah ya gwada mai abin da zai yi, shi ma ya bamu. To aiki ya saurar gare mu, in ba mu yi ba to abin ba zai tabbata ba. Shi yasa yin mu shi zai bar abin ya tabbata. Yasa kan mu ce tunda halifa ya bayar za a yi shiru ana zaune ana jira sha cewa an ga karshen abin. Wato in abin bai zo karshe ba a ce wai halifa ya ce ai adda bai zo ba, a'a ya ce mu duka mu yi ne. Inda shi kadai zai yi da ya yi shiru ya zauna daki ya rinka yi. To amma sai aka nemi tunda abin ya shafi jama'a, ruwan dare gama gari, dole kowa ya shigo ya kama yi. Shi yasa muna jawo hankalin mutane addu'an nan, la'alla ma wani yanzu dai zo ji halifa ya bayar cewa bayan kowane sallan farilla, misali sallan asuba, sallan azafar, sallan asar, sallan maghrib, sallan lisha, idan kun gama kowa ya karanta fatiha 11, fatiha 11, sannan ayatul kursi kuma 11 haka. Shi yasa kuma gaskiya ba kowa ya karanta ayatul kursi ba, don saboda ayatul kursi a Qur'ani yake kuma yana cikin suratul Bakara. Yawancin ba kowa ya yi karatun Qur'ani ya kai karshe ya sauke ba, shi ta wasu ba su iya karantawa ba. Dan wanda ya zo kai layi da yanzu Hussein Isaku na Italy Napoli ya masijina ya bani wannan shawara. To na samu bidiyon shi na rubuce, an rubuta shi ne da English, na san da mai dashi duk wanda ke bukata sai ya yi kokari ya message shi ya inbox shi. Sannan kuma wanda ke nema kuma ya yi kokari nima ya inbox na, kamar kun sani nan ba na da ku sani, ka inbox kala nema na turo maka ayatul kursi na a rubuce shi, ana karantawa kuma bidiyo ne ana karantawa, sannan ana rubuta shi da turanci cikin word in English. Shi yasa wanda ba su iya karantawa su bi da wannan su koyi yadda ake karanta shi. CD Muhammad Modibo na Sheikh Mas'ud Modibo Shehu Mas Greater Accra, barka da Juma'a. A yi da sakon gaisuwar mu zuwa ga Shehu, muna gaisuwa kwarai Shehu Mas, Allah kara masa himma. Muna tunasar da jama'a yau kuma idan Allah ya kai rai da daddare karfe 8 Shehu Mas yana da Tijaniya lectures, kamar yadda sakarin jiya mun follow shi, wallahi alhamdulillah mun gode ma Allah, mun duba program mun dauki karatu kuma kwarai. Insha Allah kowa ya kokari ya follow wannan page nan zuwa dare, an yi bayani kan batun Tijaniya, musamman abin da ke cin mu da tuwo a kwarya, batun tasawuf da manya-manyan maganganu da malumma ke yi da yadda mutane suke daukan shi. Insha Allah Shehu Mas ya mana bayani. In kuma kana tambaya ka bar tambayan ka yi ready, amma tambaya ya danganci abin da Shehu kuma zai amfanar kai. Masoyi na baban yaya Kumasi, barka da zuwa. Lashios Alhassan, barka da zuwa. Sarkin masoya, wa alaikum salam wa rahmatullah, kai muna maka barka da Juma'a.
muna gaida jama'a. Sai di Awal Muhammad, barka da juma'a. Allah ya maimaita mana ya kai mu sabon mako. Allah ya sa kamun sabon mako mun fita cikin wanga jarabta. Alhaji mu Bajallo kuma sai kai ma muna maka barka. Allah ya saka da alhairi. Allah ya sa wannan abun ya fita, musamman mu masoyi shi Abdullahi Kano. Wallahi mu yi kuka da wanga abu kwarai. Jama'a bari jayo hankalinka kai wani tunani. Me kake gani da a ce wanga ciwon ga ya faru lokacin maulidin farai ne? Sai a ce wai ba yin maulidin farai. Don Allah mu duka masoyan baba da muna cikin kwanciyar hankali. To kaga abin da bai kamata mu yi wasa ba ke da, saboda kamar da halifa kullun yake fadi, mu ke da jama'a mu kuma ke taro. Shi yasa kullun halifa ke addu'a cewa kar Allah ya kaddara wani abin da zai zo ya hana mu taro mu ya faru. To kaga yau shi Allah ya kaddara zai jarabce mu ya ga imanin mu, shi wanga abu ya faru. Sai Allah kuma ya sa ako bayin Allah cikin mu. Ma kana Allahu li azbahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kaga sai Allah ya kaddara kuma ako bayin Allah a cikin mu, da Allah ya ja kunnin mu sai Allah kuma ya gwada musu magani. Sai halifa ya bada wanga hanya cewa ayi. Shi yasa kowa ya kokari ya rike, kar a ce wanga abu har ya zo ya kai lokacin maulidin fare. Oh, ya za mu yi? Don saboda an ce wai masallacin juma'a ma da mutane kaman dari ko dari da wani abu suke gamuwa su yi sallar juma'a. Akwai masallacin ma musamman su munkiren ga ba su rena masallaci, shi su kafa juma'a. Kaga mutane wani 20-25 suke sallar juma'a, duka an hana. To ina ga taron fa ne mutane miliyan 3 ko miliyan zuwa miliyan 5. Kaga mu bai yiwuwa a ce kuma mu ma ba mu zama good citizens ba, a ce mun take dauka. Dole ya kamata a ce mun biye ma dauka, kamar yadda halifa shi ne farkon person. Ina repeat wanga abin ga, amma da yake mu yan jallo ba mu da strategy yada labaranmu ne. Labaranmu muna ganin yana yawo musamman an kuma farai. Sai kaga kan Facebook farai ku lura sakankani mu kawai yake saura. Yawanci ba su lura da wani ba, sakankani mu kada yake saura, bai zuwa nisa. Ka zo kaga wani arne bai san ma an je maulidin farai ba. Shi ne wanda suke sakarkaran hanyar zuwa farai su ga lori na tambaya menene. Ka gani sai san abu ya faru cikin lamarin mu, in ba mun bi hanyar da zamu yada mutane su ji su gane ba sani. Shi sa halifa na cikin farkon malumma ko shugabannin addini da suka fito suka daga hannu suka biye ma umarni shugaban kasa cewa an daina a taron ga. To amma na mutane ne suka ji. Kashe muka ga ce wani ya zo da release shi, an gudu kan TV, Hijira TV, Metro TV kaza ana guduwa, amma mu namun nan ba gani. To bai yiwuwa kuma a ce kamar halifa ya bar mutane sun take dauka. Salman ke destroy yake abin ganan nan. Kashi kuma shi ma ya zo kuma yana duba. Shehu Wise barka da zuwa. Shehu Wise wa alaikum salam. Da fata mutanen jazaba cikin halifa, zawiyan jazaba cikin halifa kowa na lafiya. Sakon gaiso mu na barka da juma'a kenan zuwa gare su duka baki daya. Insha Allah alhamdulillah na yi kokari na tattara zawiyoyi duka kenan. Ga zawiyatul Firdaus na Kumasi, Yasir na Khalifa, gaisuwan sakon yayin zawiyatul Firdaus kuma yana hannunka. Muna gaida su duka, muna musu barka da juma'a. Allah ya maimaita mana kai mu sabon mako. Muna godiya kwarai. Shi yasa jama'a wallahi kan mu doki wanga ciwo da wasa. Mun dan san dai da ikon Allah ma ba zai kai ma karamin sallah ba, ko muna ma fata ba zai kai cikin azumi ba. Amma in muka yi wasa ka ce ciwon ga har ya kai karamin azumi, ya kai karamin sallah, ya kai babban sallah, har ya kai lokacin farai, ya za mu yi don Allah. Awal Jallo, Awal Greta Accra, zawiyatul Shehu Abdullahi mai Kano Al-Kubra sabon zango. A gaida shehu mu Sheikh Inyas sabon zango, muna gaisuwa. A gaida mutane zawiyar nan duka baki daya. Muna gaida su sha yawo mai gidanmu forina. Muna gaida chairman Prince Babs, chairman Malam Sufiyanu. Muna gaida dan iska Bello, Ahmed Bello, su duka muna gaida su. Muna gaida Fawaz, muna gaida kowa ga baki daya. Da fata an yi sallar juma'a lafiya, ko da yake muna cikin lockdown kamar yadda na faɗi muku, ko mutane 13 yadda wato shari'a ya nuna za a yi a zauna a yi sallar. Mu ba kira yaron nan to shi sa muna gaida ku duka baki daya. Sheikh Muhammad Nazir muna gaisuwa, sakon gaisuwa mu zuwa ga mai martaba sarki Failan Gana, sarki Audu, muna mishi barka da juma'a. My good friend, shi ma kamar bai jin ma English ma shi Faransanci, Petit Sawadgu all the way from Cote d'Ivoire. Mitiao Cote d'Ivoire fo nyina
fayan kira ma mu in kira fili khalifa nkyɛn aba sɛ yadeɛ a aba covid-19 no wɔde mpaebɔ bi aba sɛ obiara nso mu na yɛnkenkan saa mpaebɔ no yɛyɛ sallah wie a sallah biara a yɛbɛyɛ awie no ɛfiri subahi sallah no ɛde kɔpem ishai sallah woyɛ sallah no woyɛ assalamu alaikum wie a wonkenkan fatia edu baako na wasa kenkan ayatul kursi ɛno nso edu baako wodi mpaebɔ sɛ saa yadeɛ a aba wiase nyankopɔn ɛbɛyi afiri mu ɛbɛyi Ghana man afiri mu ɛbɛyi wiase man nyinaa afiri saa yadeɛ no ho nti nkira no wodi bɛma wo nkurɔfoɔ a mofiri Cote d'Ivoire inshallah mai martaba sarki Tadu Jallo barka da zuwa barka da juma sarkin yakin faila na Jallo Youth Ejura muna maka barka da juma danwa Misbahu Suraju muna maka barka Alhaji Yasin from Sunyani muna gaida kai muna gaida yan zawiyat Zion na Sunyani gabaki dai muna gaida sarkin faila babban mu Alhaji Yakubu sarkin faila Sunyani muna gaida shi barkamu da juma kun san mu masu sha Abdullahi mai Kano so da yawa wurin taron maulidayya muke haduwa muke sa soyayya to gashi an break balden da ya kamata a ce mun yi tun daga ma maulidin zawiyatul firdaus kumasi har zuwa sauran zawiyoyi duka baki daya an janye shi yasa muka zo kan social media wannan an yi shi ne saboda sada zumunta ku ta tunawa ba an yi shi ne saboda zage-zage saboda fada ba idan za mu zo aka bai ce za mu zo mu yi wani video ne mu zo mu zage shi ba a'a za mu zo mu sada zumunta a tsakaninmu ko wani abin da ya shige ma juna dufu mu bude muku haske a kai shi yasa muka zo yau bagana da halifa ya fadi tun shekaran jiya ma muka zo muke nanatawa kowa ya kokari sannan zancen azumi kuma muna shiri insha Allah kan page mu Tijaniya TV za mu kawo muku program game da batun azumi program na nafin mu yadda za mu tafiyar da shi sannan kuma muna fata ma la'alla mun samu halifa mu host shi mu tattauna dangane da batun daukan azumin mu yan jallo yadda kowane shekara muna samun gama katari muna samun shi daidai to ya kamata a yi wa mutane bayani saboda mutane suna inbox suna tambaya me yasa namu yake kaza to mu kuwa gaskiya mu bamu da wannan ilimin halifa shi mu duka muke saulara shi ya san irin firan da ke tsakanin shi da annabi firan da ke tsakanin shi da Allah shi ya san abin da Allah ke burewa ya gwada masa ya zauna da kwanciyar hankali wallahi ya ciro mana dating wallahi don ina tuni an kikira na ta tambaya na kira halifa ya ce mini a'a lokaci bai kai kun samu hankuri har ran da ya bada date cewa ya fi da date na gaya ma wasu to bai kai wannan ranar ba ma kaga abin ina son mutane su fahimci wani abu ne ba girgida ake kuma ba ana yin abin da bakin rai bane in dai ana yi da bakin rai ne da bakin kai kaga da tun wancan wata da halifa ya fito ce ga dating azumi amma ai muna lura kan social media tun cikin last year after azumin last year wasu suka zo suke cewa kamar Ramadan will begin on kaza Ramadan will kaza su suna bada nasu date ka fahimci ko to amma halifa shi bai yi ba ya kwata da hankali shi aka yi lissafi har aka shiga shaban har shaban ya samu rabi ya raba saka daidai tukunna aka ya fito da shi shi yasa kowa ya mai da hankali Mr. Idris sojan baba sojan khalifa security man na khalifa Mr. Idris Bema Camp Greater Accra muna gaisuwa muna gaida masoyin babu duka baki daya wanda suke cikin security service nan duka muna gaida su ku kuma da Allah ya dora muku nauyi na wurin law enforcement muna muku addu'a albarkan khalifa Allah ya sa ku yi Allah kuma ya gama da ku lafiya Mubarak Abubakar Mubarak na Jallo barka da zuwa online Allah saka muku duka da alkhairi wafasai na Alhassan Kumasi na Hajiya Hawa ina maka barka da juma muna gaida jama'an Greater Kumasi duka baki da sannan danwa Hussein Tayyib daga Najeriya Allah akbar Hussein Tayyib na Alhaji Sani Guru na Asakwari kenan ma suna zama Najeriya mun gode Allah saka muku da alkhairi muna muku gaisuwa kuma na taziya sannunmu kuma da rashin matanmu Hajiya Sayyida Amina a isa da sakon gaisuwa na zuwa ga Alhaji Rabiu Allah kara mishi hankuri inna lillahi ma ata wa innahu ma akhadha Allah shi ya bayar shi kuma ya doki abin sa Allah kara hankuri sannan baban yaya na gode kwarai kace a made your day Allah saka da alkhairi mun gode Allah saka da alkhairi to ina ganin ne zan saya mu muku sallama insha Allah in dai mu yi program kan Tijaniya TV mun kawo muku to wa alaikum salam Alhaji mai kudi wa alaikum salam muna san maka da sakon gaisuwa barka da juma'a
a isa da sako zuwa ga masoya duka baki da wallahi mun gode muku kwarai. Allah ya saka da alhairi, Allah ya biya. Mubarak Umar Sultan dan sarkin zangon wanci margayi, Mubarak kai ma barka da zuwa, mun gane ka online. Allah ya saka muku da alhairi. Gaskiya ne na san mutane kwarai, na san mutane. Ga danwa Usman Muhammad, ga kanina Rashid Blessed mai Kano, Imam Rashid kenan yana India, mama mutumin Kintampo ne, kanina ne dan mana Afsatu. Yasa na san jama'a kwarai duk masoya ne, wasu ma family ne. Allah ya saka da alhairi, Allah ya maimaita muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.